Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai ko kuma su waye? Sunana Ummi. ‘Yar uwata kuma sunanta Jummai. Wannan ai na waye ta. Ko ba ‘yar gidan goggo ba ce? Ni ce. Na zo ne daga birni. Sakamakon yanayin yadda na ganka kake ciki, ina ga kamar akwai damuwa a tattare da kai. Maganarki gaskiya ne. Amma ba ruwanki da damuwana ko? Damuwana ne, ba abun da ya shafe ki. Ina so mu yi wata magana ce mai muhimmanci a tsakanina da kai. Ki yi magana kina ji. Amma kai haƙuri ka ji? Wani hakuri kuma za ki bani bayan kin kashe min sigari ne kam? Kai haƙuri. Na kashe ne saboda ina so mu yi magana ne mai muhimmanci a tsakanina ni da kai. Ki yi magana ina jinki. Dama ba komai ba ne ya kawo ni illa ganin na yi kai mutum ne mai hankali mai natsuwa. Sannan kuma na ganka a cikin wannan halin. Gaba ɗaya tausayinka nake ji. Shi ne dalilin da ya sa kenan na zo. To na ji. Wannan ba magana ba ne wanda za ki zo ki same ni a nan ki gaya min. Ku tashi ku tafi. Barna. To shi kenan ba komai. Mun gode.